أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ci gaba da karatunmu a cikin kitabun zuhudi dan goma za mu tashi harful ba'i. bismillahir rahmanir rahim. yuhawwalu an qaribin min qusurin mushayyadatin ila ma'awa dhi'abi wa yukhraju an majalisihi wa kinin muzakhrafatin ila baiti turabi. yace yuhawwalu an qaribin, za a juyar da shi nan kusa, min qusurin, daga gidansa, mushayyadatin, madaukaki, ila ma'awar dhi'abi, zuwa ga makokan nan ta wato zakuna ko kerketu. wa yukhraju, za a fitar da shi ya an majalisihi, daga wajen zamansa, wa kinin, da maboyarsa, muzakhrafatin, wato wadda aka waƙawa, ila baiti turabi, zuwa ga gidan turbaya.